Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkarsa da ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin wani sabon shirin kanin jaridu. Shirin da a bisa al'ada yake duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya da ƙasashen ƙetare domin zaƙulo muku manyan labaruka da suke fice. Yayin da a gefe guda muke karɓar baƙuncin masana masu shiri tare da fashin baƙi. A yau ma dai kamar yadda muka saba karɓar bakuncin masanan a kowace ranar Laraba kenan, ina tare da ambassador Ismail Hamad da kuma Yaya Bala Kabara a wayewar safiyar Laraba 7 ga watan Oktoba shekarar 2020. A bisa da shirin da ya masu mukan ba ku dama ku turo mana sakonninku na ganin labarukan da nan gaba kaɗan za mu shaida muku wanda suka fice suka kuma fi jan hankalinku, inda kai tsaye maza za su turo mana sakonninsu a kan lambar waya 0700 44 kana mata suna da damar turo mana sakonninsu dangane da labaran da nan gaba kaɗan za mu shaida musu wanda muka zakulo musu daga manyan shafukan jaridu a matakin ƙasa da ƙasashen ƙetare akan lambar waya 0908993131. Wani ɗaki na mana gabatar da shirye-shirye Yakubu Babangida Umar kai tsaye shi ke sarrafa na'ura, shirin ke zuwa gare ku tare da taimakon injiniya Gida da Mustapha Karayi. Muna da labaruka da daman gaske wanda manyan shafukan jaridu a matakai daban-daban suka wallafa. Kafin nan dai bari in je ga shigo da yan abokan aiki wanda kai tsaye a wannan rana a kuma wayewar safiyar Laraba za su yi mana gabar sharhi da kuma da fashin baki. Bari in je ga ambassador Ismail Ahmad, barka da wannan lokaci a kuma cigo cikin shirin ayyuka masu salama. To jama'a assalamu alaikum. Ya Bala Kabara, barka da wannan lokaci da fatan an wagare cikin koshin lafiya. Masu saurari salamu alaikum. Hawaye na ga idan kai na yi wallahi bacci. Katse shi ne na taso. To ya za a yi haka dai abin ya zo kuma haka za a wasu da Allah. Ismail Ahmad, ban sani ba ko dan tsokaci jan hankali duba da muna da sai halla barka da daman gaske wanda za mu bi daki ban sani ba dai ko akwai dan tsokaci ko jan hankali da aka saba. To a duba da yanayin yadda muke da labarukan da dama sai dai in ce Allah ya ba mu sa'a. Malaya. Sosai kuwa. Mun dan mu shiga cikin shirin ba. To bari mu je ga labarukan da shafukan jaridun kamar da muka shaida muku tun da fari suka wallafa. Za mu fara da wannan labari da shafin jaridar BBC kai tsaye a wayewar safiyar Laraba suka wallafa wannan labari da ke nuna da cewa dai satar garantu ya tilasta ba da kayatin shaida a wurin da ake nika a fadin jihar Kano. To za mu duba hakan mu kuma auna mu ga menene ya kawo wannan sata garin tuwon da muka kicibis da wannan labari daga matakin jihar Kano, mu kuma auna da shin ana hakan ko kuma yanzu ba a yi. To menene ma da ya kawo satar garin tuwon a matakin jihar Kano, in kuma aka ma nitsa sai ya gama dai wasu jihohin ma dai hakan na iya faruwa. Muka je ga labari na gaba, al'ummar arewacin kasar nan na ci gaba da wani rashin jin daɗin su dangane da koma baya da ya yankin arewacin kasar nan ke fuskanta, musamman ma a fannin tituna masu kyau, yayin da a gefe guda ma dai hukumar kiyaye hadira ta kasar nan rashin jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 9 a wani hatsarin mota akan hanyar Kano zuwa Kaduna. Wannan labari ma dai kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan kai tsaye shi ya wallafa shi a wayewar safiyar yau. Kana idan muka tsallaka jihar Kaduna kuwa, gwamnatin jihar Kaduna na shirin karkasa masarautar Zazzau, yayin da ma dai wata majiya kai tsaye a wayewar safiyar biyu bayan bullar wannan labari ta masanta wannan yunkuri na gwamnatin jihar ta Kaduna ke shirin yi. Za mu duba shi matuƙa gaya mu kuma ta Ali a kai kenan, inda idan muka je ga labari na gaba wanda shafin jaridar Daily Trust ya wallafa shi, mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya halarci taron saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan takarkarin zaben gwamnan jihar Ondo wanda kenan kwanaki dai ƙara karatowa suke. Idan ban yi kuskure ba, ranar 10 ga wannan wata na Oktoba za fa ai zaben gwamnan jihar na Ondo kenan. Wannan labari dai kamar da muka shaida muku jaridar Daily Trust ce ta wallafa. Idan muka je ga labari na gaba kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na haramta jiragen ruwa marasa rajista shawagi akan ruwan
wato ruwanta kenan, yayin da ta baiwa wato kamfanin da ke hada-hadar kasuwanci a da jiragen na ruwa kenan wa'adin watanni 3 su mun su gaggauta yin rajista. Wannan labari ma dai kai tsaye shafin jaridar Vanguard ce ta wallafa shi a wayewar safiya yau. Kana idan muka je ga wato labari na gaba wanda jaridar Punch a kai tsaye ta wallafa shi, babban sufetan 'yan sandan kasar nan Muhammad wato Adamu ya umarci dukkanin mataimakansa wato na shiryayi da kuma kwamishinonin rundunar 'yan sandan a matakin jihohi kan cewa su kama tare da rufe duk wani jami'in dan sanda da wato take wato zargin ya aikata laifuffuka tare da wato cin zarafin al'ummar kasar nan. Kana ma dai a wani labari a makamancinsa wanda duka dai shafin jaridar Punch din da wallafa, wata babbar kotu da ke wato birnin Akuren babban jihar Ondo kenan a kudancin kasar nan ta yankewa wato wani fasto hukuncin ɗaurin rai da rai domin a zama a gidan kaso bayan wato samun sa da laifin sacewa tare da garkuwa da wani yaro ɗan shekara 1. Idan muka dangana kasashen ƙetare kuwa a wato shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ki amsa buƙatar da wato ƙungiyar tsaro ta NATO da ta nema yayin amfani da ƙarfin wato faɗa ajin da yake da shi wajen shiga tsakanin wato sasanta rikicin Azerbaijan da kuma Armenia, wanda kawo yanzu ya sanadiyar wato rasa rayukar mutane kimanin 300. Waɗannan da kai tsaye su ne a labarkan da muka zakulowa wato masu raro. Na gade kowanne suna da matukar muhimmanci. Za mu ba abin daki magani ko lokaci zai ba mu damar ta sa'alli akan wato kowanne. Bari fara da matakin jihar Kano. Mun sani ba malam yayin zan fara da shi ko kuma ambassador. Ya yadda zan ce mu shiga na baraka mai karanta labaran. To bari je ga ya bala ka bara mu fara da wannan labari na farko kenan wanda muka shaida wa masu raron mu a shafin jaridar BBC kai tsaye a ya wallafa shi a wayewar safiya yau. Satar garinto a matakin jihar Kano, wanda a baya dai abu ne mai wuya ka ji an ce an sace garin tuwo a wurin nika, ta da dai cewa akan samu wato yanayin da ake yin musaya, wato wani ya dauki na wani amma wato ya bar nasan bisa kuskure. To amma dai a yanzu mazauna wato wasu unguwanni a birnin Kano na korafi dangane da yadda wato garin tuwon su ke bacewa a wajen nika a 'yan wato kwanakin nan. Malayaya. To, wato wannan labari ne mai matuƙar tada hankali mai kuma tada tsigar jiki idan mutum ya shekara 30 ko kuma shekara 40 a duniya ya san sanda aka tsinci kai a ƙasa na irin wannan yanayi. Kama yi Allah ya taimake ka samu masaran ma ko ka samu dawar ka je ka kai ta niƙa, shi ma rufin asirin Ubangiji ne. To cikin mutum 10 da kake da su, mutum 3 ne suke da ikon samun masarar masu je su kai ta nika. So da ka sauran mutum 7 nan kowa fafutuka yake ta ya zai rike kansa. An tsinci kai a wannan irin yanayin shekaru da dama da suka wuce. To yanzu wanda ya tsinci wancan karan ya zo kuma ya sake jin wannan labarin ga irin wayannan abubuwan sun sake dawa, dole hankali ya tashi. Kuma abubuwa ne wanda suke samo asali daga wasu daga cikin manufofi na gwamnati, wanda dukkanin inda gwamnati take so ta kawo wani gyara ko kuma ta zama ta yi kafada da wasu kasashe na duniya, to in dai al'ummar ta za ta shiga haka, to wannan kafada da kafada zai zama aikin banza. So haka koke-koken da al'umma suke ta yi na a kalli manufofin gwamnati a sauƙaƙa wa talaka, wallahi in dai ba a kalle su ba, to gwamnatin za ta gama waɗannan shekarun nata manufofin ba su tabbata ba, kuma talakawan za su ci gaba da ganin ta a wacce ta gallaza musu a tsawon lokaci da ta yi. Kaga irin wannan manufofi ne wanda ko dai bankin duniya ko asusun lamuni ko sharaɗan da ake kafawa hukumomi yayin da suke neman rancen da za su yi titi ko za su cike kasafin kuɗi, wanda babu dole a nemo wannan rancen, ko kuma babu dole wajen sai ka yi kafaɗa da wata ƙawarka. Don haka sai ka bi tsarin asusun lamuni na duniya ko ka bi tsarin bankin duniya ko ka bi tsarin wata ƙawarka da ta yi irin abu, ita ma kai ma sai ka yi ya fagelanta. Irin wannan ne suke haifar da waɗannan abubuwa. Amma da tashin hankali a ce mutum ya ƙuƙuta ya samu masararsa kusan naira 600, ko da yake an ce yanzu ta sako ta dawo 570 ko ragin naira 30. To a ce ka samu 500 ɗinka da 70 ka je ka sai masarar ka kai da zummar wai kana ganin zaka koma kuma kai fafutukar na kuka da gishiri
ka zo kuma babu shi. Wannan tashin hankalin ba akan talaka za akan wanda ya haddasa wa talaka wannan abin. Ismail Ahmad, wannan dai wato ya sanya wasu masu inji da ke yin nika suka samar da hanyar rage wato sace-sacen, inda suka fito da wato bai da wato bayarwa duk wanda ya kawo nika shaida. Saboda dai duka wato gujewa kuma inda zaka kai waya a baka shaida. Wannan haka yake. To wannan dai yana zuwa daidai lokacin da wato wani rahoton hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato ya sanar da samun ƙarin mutane fiye da miliyan guda da ke fama da ƙarancin abinci a jihar Kano sakamakon annobar corona. To kaga anan abin da zaka duba Sadiq shine manufar gwamnatin tarayya ta abin da take kira food security ta shiga barazana kuma inda da gaske gwamnatoci za su yi wannan labarin abu ne bai kamata su dauke shi da wasa ba domin ba san me zai faru ba a nan gaba. Ana magana cewa an karu mutum sama da miliyan guda sun shiga cikin yunwa a gari kamar Kano ko kuma jiha kamar Kano, kuma ana maganar yanzu menene ake da shi a ƙasa na abincin da za mu iya ciyar da kanmu. An rufe bodoji, abincin waje ba zai shigo ba, ga kuma ambaliyar ruwa ta zo ta kwashe gonaki da dama wanda ina ga an jima ba irin wannan ba. Kuma manyan jihohin da muke ji da su masu samun mana da abinci kama daga Kebbi da Jigawa ta ma fi ɓanna a nan wurin. To wannan abu ne mai matukar wato wata danja ce aka haska gwamnati a yanzu wanda bai kamata ta bari ta kyale abin a yanzu ba. Abin yana tabbatar maka da cewa talauci ya karu, yana tabbatar maka da cewa yunwa ta karu, yana tabbatar maka da cewa abinci ya yi tsada. Kuma idan ana magana abinci ya yi tsada kullum gwamnati tana magana ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza. Domin kawo sassauci da sauki. Idan an kawo daidai irin wannan tsarin a yanzu matakin da sai an zo ana ba da katin shaida saboda kada a sace gari. To yunwa fa barazanar da yunwa take kawowa fa ba fa karamar barazana ba ce. Yunwa ta fi komai kawo rashin tsaro. Shi kanshi rashin tsaron ai an fara satar abinci a wurin nika. Idan abin ya ɗore a ina za a saci abincin. Ka san fa akwai lokutan da yaya yake magana dinnan an fasa yanzu labarai sun fara shigowa, za ka ji ɗaya biyu ana magana an shiga cikin gida an sace buhun shinkafa, an shiga cikin gida an sace kayan abinci. To yanzu idan irin wannan abin ya zo ya ɗore, me kake tunani yanzu? Kaga lokacin da aka yi lockdown a nan garin ba na mantawa sakamakon matsi da kuma rashin kasuwanci da waye, akwai unguwannin fa da idan fa aka je aka samu an ba da dama masu abinci suka siyo abinci a 'yan kurkura fa ga bidiyoyi nan sun yawo wanda mutum aka dakawawa. To irin wannan abin ka manta a birnin Lagos yara su 1000 za su bi gida-gida su abincin kawai za a ba su a dafe kuma ba a san musu a karɓa kwata za su kawai mutan gida sun dafa abinci to kawai shi suke da bukata ba kuɗi ko waya ba. To manufa ta an kai ga an samu food security, wato muna da abincin da za mu iya ciyar da kanmu, to ta ɓaci. Ya kamata gwamnati ta sanya ido ta san ma menene ma za ta yi, kuma tun a yanzu ya kamata da mutane. To da abin yana da hatsarin gaske ma. Allah ya kawo mana sauki ya shiga lamarin. Bari mu je ga wato labari na gaba, wannan dai wanda yan wasu kammala wato tsalli akai shafin wato jaridar BBC ce ta wallafa shi a wayewar safi yau. Labari na gaba kuwa al'ummar arewacin kasar nan na ci gaba da nuna rashin jin daɗin su dangane da koma bayar da wato yankin ke fuskanta, musamman ma a fannin wato tituna masu kyau. Wannan korafi na zuwa ne daidai lokacin da hukumar kiyaye wato haɗura ta ƙasar na reshen jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 9 a wani hatsarin mota akan hanyar Kaduna wato zuwa Kano. Kwamandan hukumar da ya wato hukumar na wato jihar Kano kenan Zubairu Mato ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce wato wasu mutane 3 sun ji munanan raunuka a hatsarin da ya faru wato wannan mako da muke ciki. A kamfanin dillancin labarai wato na ƙasa nan ya rawaito sanarwar wato na cewa hatsarin ya faru ne yayin da wato wasu motoci biyu suka haɗu a garin Imawa na wato ƙaramar hukumar Kura da ke wato matakin jihar Kano. Wannan labari dai kai tsaye kamfanin dillancin labaran a ƙasar nan Malam Yaya shi ya wallafa wannan ƙorafi, musamman ma
koma baya da arewacin ƙasar nan ke fuskanta musamman a mataki na wato tituna masu kyau. Da kuma wannan hadari da kai tsaye ma dai wato hukumar kiyaye hadira ta ƙasa rashin jihar Kano tabbatar da faruwa tare da sanadiyar mutuwar mutane 9. To ni na ganin ba koma baya ma ya kamata a kira abin ba, shine wato tituna, in dai magana titi kawai ake a matsalar, to titunan gabaki ɗaya matattun tituna muke da su a arewacin Najeriya. Ina iya tuna na taɓa ganawa da wani babban jami'in diplomasiya a ƙasar nan, yake gaya mana ya ce ya yi aiki da ofishin jakadanci na Burtaniya a tun shekarun 1980. Ya ce tun a shekarun 1980 aka turo da umarni daga birnin London, duk wanda zai yi tafiya a cikin su jami'an diplomasiya kada ya sake yi tafiya a mota inda a cikin Najeriya. So da tun shekarar 1980 titunan Najeriya sun mutu a wajen wanda suka san titi. So da haka tituna ne kawai da za su haddasa hatsari, su kuma tunda sun damu da lafiyar jami'an su ce kar su tafiya komai kankantar ta a mota. To tun shekarar 1980 titi ya mutu har kawo yau, kuma za ka yadda da wannan dalilan duk gwamnatin da za ta zo tana neman kujerar al'umma. Wancan lokacin sa su sake duba wayoyin jama'a ko kwamfutoci ko wani abu a wancan lokacin sun ci gaba da yi, kuma gashi an kuma ba da odar jiya ko shekaran jiya ai. So da haka in dai za a yi abin kawai dai zagaye yawo ake yi a waje ɗaya kawai. A daina barin gaba ɗaya harkar ta koma hannun SAS. Su SAS ɗin nan anti-robbery squad ne, kuma ni ban goyi bayan da a cire su ba, suna da matukar amfani. Yanzu in ka ɗauke su ka kai su cikin dazuzzukan nan, suna da intelligence ɗin da harkar da za su yi a baza su je su tunkari wa'ancan masu kashe-kashen na cikin dajukan Katsina da Sokoto da Zamfaran nan, ko kuma a danna su wurin Maiduguri inda za su je su yi abin da aikin a can. Amma bai kamata a ce ana barin su cikin jama'a ba. Sosai ka gaji su a kasuwar Farm Center. Ka gani a ce ka ji ko kuma ka ji su a bakin titi ko suna tara motoci da wannan ba daidai ba ne. Amma su kansu za su fi jin daɗi yadda suke karfafa din nan kabara a ce an kai su inda za su buɗe wuta ga su ga inda za su kaga nan da nan sai su ƙara mana. To iya abin da za mu yi ɗauka kenan a mana afuwa ba za mu dangana a ƙasashen ƙetare ba, muna da cinye lokacin da aka ware wannan shiri ga sakonnin masu ruwa na ta shigowa. Bari mu je ga sakonnin suna da yawan gaske mu ga wanda hannu zai je kai. Wanda ce assalamu fata alkhairi a gare ku, ne gaskiya labarin da ya fi ɗaukan hankali shine labarin satar gari da wato ake yi. Abin ya burge ni da aka ce za a wato ringa ba da kati. Allah ya sa masu nikan su ji su kuma wato ɗauka sako daga Sha'aibu Habibu Umar unguwar Dabai. To muna godiya da wannan sako ne, ce salama sakon fata alkhairi ga jami'an wato kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi, sako daga Hajiya Umma Rijiyar Zaki. To Hajiya Umma muna godiya. Wannan ma dai ce assalamu alaikum jaruman kanin jaridu, barkanku da safiya. Labarin da ya wato jan hankali na hatsarin da ya afku daga wato hanyar Kano zuwa Kaduna. To kaga matsalar wato hanyoyi kenan, tituna da muka yi magana kenan. Wannan ya ce daga Aminu India Abubakar da sauran abokan aikin ku, sannun ku. Satar gari ya fi jan hankali na, nima na taba kama bawon gari. Muna godiya. Wannan ya ce assalamu jaruman kanin jaridu, fatan alkhairi, suna na Anas Abbas Gogel. Muna godiya da wayar da kan al'umma, sako daga dan Gogel Anas Abbas. To malam Anas Abbas muna godiya. Wannan ya ce salamu a labarin sata garin tuwo a wajen nika a nan jihar Kano, gaskiya wannan abin takaici ne, daga wato Kamisu Bala Tsamawa. To muna godiya. Wannan ya ce salamu kanin jaridu, muna godiya da wato Amurka akan zaben Najeriya, sako daga Umar Faruk Birin. To Allah sa dai ka fuskanta ka a ce shigo wannan haka yake. Wannan Mansur Tolman mai faci kwana Jaba yan tukurani a menan dukkanin kanin jaridu sun ji hankali na, musamman ma kalaman babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. Muna fatan za a ɗauki mataki kamar yadda ya ba da wato wannan umarni akan 'yan sanda ɓata gari masu take haƙƙin al'umma. To muna godiya Mansur Tolman mai faci. Wannan ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, gaskiya ina goyon bayan ku 100%. Maganar satin garin tuwo a gaskiya jihar Kano tana cikin wani hali, Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Daga Umar Ilyasu Adamu wato dawakin dakata. Muna matukar godiya. Wannan ya ce a gaskiya ina ga
muna je godiya wannan sabon wanda ce salamu alaikum Abubakar Sadiq yaya Bala Kabara da wato ambassador Ismail ne muku fatan alkhairi. Hakika kuna wayar mana da kai daga wato Bashir Yusuf wato daga can karamar hukumar Minjibir, muna godiya. Wannan ma ce salam barkanku da safiya, batun hatsarin da ya faru a nan Kano akan hanyar zuwa Kaduna, tsokaci na direbobi ya kamata ku dinga bin ka'idodin tuki su kuma wanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu. Sako daga Firdausi Ibrahim na Ibawa. Idan muka je ga sako na gaba ya ce assalamu alaikum, fata alkhairi daga Three Boys Alkasim Isa wato Rano Muhammad Lariski to ya ce kuma ƙarshe yana mana fatan alkhairi. Wannan ma dai ya ce assalamu alaikum, ina wa masu gabatar da wannan shiri fatan alkhairi. Labarin raba masarautar Zazzau ya ja hankali na, sharhi na anan shine masalaha daga wato Rukayya Umar Tudun Fulani. To muna matukar godiya malama Rukayya. Wani ya ce assalamu alaikum Abubakar Sadiq, ina muku fatan alkhairi, Allah ya kara muku basira, amin summa amin. Sako daga wato Sabi Falke Inusawa mai kungiyar kwallon kafa ta wato Real Madrid. Idan muka je ka sako na gaba kuwa cewa ya assalamu alaikum, barkanku da safiya, dukkanin labaran ku sun ji hankali na, musamman ma satar gari, to Allah ya kawo mana mafita, to amin, muna godiya. Wannan ya ce salam daga Comrade Abbas a Tijjani Idris Takatakawa, je labaran ku sun dau hankali na, Allah ya ji kan musulmi, to amin suma amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, fata to ina ga mun karanta wannan sakon kara ma dai turo wayi. Wannan ya ce suna na wato Alhaji Yahaya mai yogurt kwana Jaba, muna faƙa ruwa da wannan shiri a kowace yaushe, ne muku fata alkhairi, to amin, Allah kuma ya bar zumunci. Wannan ya ce muna to wannan ma dai sakon bai zo yadda ya kamata ba. Wani ya ce salam, fata alkhairi a gare ku, labarin satar gari shine ya fi jan hankali na, daga wato Usai Batu a ɗan China, kamar yadda dai sakon ya zo. Labarin satan nan da ya ji hankalin jama'a Sadiq. To wani ce salam barkanku da safiya, batun hatsarin da ya faru, to ina ga mun karanta wannan sako, in dai aka turo ɗaya hakikan hannu ya je kai za fa a karanto. Wani ya ce assalam, sunana Murjanatu Nuhu kofar mazogar layin mai sikeli, fatan da kai a gare ku Malam Abubakar Sadiq tare da wato Yaya Bala Kabara da ambasada, duk labaran ku sun ji hankali na, Allah ya biya ku. Sako daga Murjanatu, to muna matukar godiya Malama Murjanatu. Wannan ya ce daga Sa'ad mai shayi Karagoji, hakika ya kamata masarauta ta fita daga tsarin gwamnati, kowa muna dai godiya. Sakon a ƙarshe dai bai zo yadda ya kamata ba. Wannan ya ce wato assalamu alaikum, fata alkhairi a gare ku, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan talauci da ake ciki. Sako daga Bello hada Rangaza. To Malam Bello muna wato matukar godiya. Wannan ma dai ya ce salam Garanti Radio, dukkanin labaran ku sun ja hankali na, Allah ya ƙara muku nasara. Sako daga wato Amina Kofar Nasarawa tare da wato Nasiru B Muhammad, muna to matukar godiya. Wannan ya ce alolo Basarake Giginyo, yana wa masu gabatar da wannan shirin fatan alkhairi, tare da Alhaji Sammanin Fatu Kantin Kwari da kuma Sanitarian Ibrahim Mai Tama Giginyo. To duba da mun cinye lokacin da aka ware wannan shiri, a madadin kowa da kowa nake cewa ku tara a gobe idan Allah ya ra mana rana a daidai wannan lokacin domin jin wani sabon shirin kanin jaridu. Fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da ni Abubakar Sadiq da yan wa abokanki. Ku ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango FM. Bisalam. ce masu za ta yi titi tun daga 1960 da aka kirkiri Najeriya ko aka bata yancin kanta. Duk gwamnatin da za ta zo sai ta ce da al'umma su zaɓe ta za ta yi musu titi.